la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, wasu yin roundabout cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar wadannan lambobin da kuke gani. Rashin sani, rashin sani, rashin sani, rashin sani. Ha'a, ƙawata, tun ɗazu nake neman ki, ina kika shiga ne haka? Wa ya ɓata wa ƙawata rai har ta shiga cikin wannan damuwa? Ba alkasun ba ne? Me miki haka da har za ki sa kanki a cikin wannan yanayin? Wai ni har zai ce idan mun rabu ba zai shiga cikin wani hali ba. Yanzu kawai haƙuri zan ba wa kaina. Dan na san in na ci gaba da zama da shi zan sa kaina cikin matsala. Yanzu za ki so masoyinki ya shiga cikin wani hali wanda duniya za ta masa daɗi? Wanda duniya za ta zama manshi babu daɗi, ko me za ki samu? To kamar haka ne abinda Alkasim ya faɗa yana kan hanya. Domin rayuwarmu kar ta zo ƙarshe ne a lokacin da muka rasa wani abu. Ina so ki sa a ranki Alkasim ya faɗa miki gaskiya. Kuma dan Alkasim ya faɗa miki haka a cikin mutane, hakan baya nufi cewa baya ƙaunar ki. Allah ummi, ni kawai ina ganin zolayar ki yake. Allah kuwa yanzu komai ya wuce, tashi mu je. Magana ta Allah ko gaskiya mutumin nan yana kuna min rai, yana bata min zuciyata. Ai ni wallahi ban ga laifin sa. Duk wani abin da yayi wallahi ban ga laifin shi ba. Ni laifin ka na gani. Ya za a kai irin wannan abu? Wai me yasa kake min haka ne? Me yasa ko da yaushe baka goyon bayana? Ya kamata a ce kana supporting dina a matsayin ka na abokina. Ka san kai din ne idan ranka ya baci kawai zaka yanke hukunci. Kawai ka dauki mataki, kuma duk lokacin da kai wannan irin abubuwan wallahi ranka ya dinga baci kenan, ba za ka taba yin abin da za ka ji daɗi ba. Za ka yi abu ne kana regretting, to kaga ba shi da amfani. To haka ne kuma magana ni kaina dai ni ma ban san fa ya akai ne hakan ba. To me yake damun ka a lokacin? Me yasa idan ranka ya baci ba za ka yi controlling temper ka ba? Gashi nan ka gani yanzu ka zo kai da kanka kana da ka sani. To yanzu dai abokina menene mafita? Wata shawara za ka bani? Shawarar da zan baka shine gobe idan Allah ya kai mu je ka kira namban nata, mu je mu dan yi musu wasu ɗin tambayoyi ya aka yi ta shiga wajen. Yawwa shine magana. Wannan ma da wara ce. Yanzu goben za mu shiga? Sai mu tafi gobe. Hakan yayi. Jibina. Ba na jin ka. Ai haka ya kamata. Mara Allah ka rika goyon bayana mana wannan lokacin ko ba wannan ba ka gane.
Muna zo da ni da Sardaunan ne mun kusa kammala. Okay. To ba matsala ƙaraso ba matsala ƙaraso. Okay to shikenan ba. Yanzu Sardauna duk wannan tunanin da Allah ne. Sorry Fadman. Wallahi na je dogon tunani ne. Ba girman ka bane wallahi. Duk wannan project ta aiki da kake ta yi ta wannan kasuwanci mun yi ka dinga ragewa. Kwa ga makan business ake tunani. Me yake damun ka da Allah? Ina gani fa Angulu ta koma gidanta na tsamiya. Ban gane ba. Ka san da nan sauran kwana 10 ta gama iddanta? To dan tsaya. Ya laka da Maryam kenan. Dama ka san Maryam mai ruwa ta ce. Kuma mu dinga mu'amala ita ne mu wantaka. Duk mun san wannan. Kana ji? Ni yanzu abin da nake so da kai yanzu burinka kai mu ka zubar mana da mutunci mu a gurin su. Kai shine burinka? Ai annan ina za ka goyi bayana ko ba in baya ta zan goyi bayan ka kai ka dole mu ga ma gaskiya wallahi sai mun ga ma da Allah ka zuba min ido kawai dole sai mun ga ma gaskiya fa wallahi sai mun ga ma gaskiya sai mun ga ma gaskiya wallahi. Hello Yusuf da Allah ka kawo min mota ta kofar gidan su wannan. Ka jima ba a kama motar ba. Okay. Rashin sani. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Na gajiya. Lafiya. Ya himma. Alhamdulillah. Masha Allah. Mu ne wanda kai wanda Au, da ku muke yin waya? Ikon Allah sannu ku ba. Madalla ai naga ka dau zafi ne, kai ne ko? Allah. Ai hakuri. Wannan ita ce ko? To. Harka ta ido ko? Sannu? Ka gane ta? Ai ita ce dai baka. Gaskiya kai haƙuri. Da yake ni ba sa ido nake wa mutane ba ban gane ba gaskiya. Ban gane ta. Tayo ita ce, tayo kuma ba ita ba ce. Ko zan iya ganin waya? Rashin sani. Ma iya tafiya da waya ko? Assalamu alaikum al'ummar duniya musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran kasashen duniya ga baki daya. Har kullun sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauki ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib. Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata. Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin musulunci. Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauki cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah. Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri. Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata kuma a sha'awarke bi izinin Allah. Muna garin Kano, gandun Albasa, daga jirgin ƙasa. Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBE. Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20. Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke. Cibiyar Alhabib tana yi wa kowa da kowa godiya. Na? A bayan labai. Kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ce zaƙi. Wane irin tafiya? Ai sai ka buga.
na tabbatar da cewa kai din ne kuma waya ku ce. Na gani. Kira in gani. Yawa, za ka ga suna. Ba shakka ka suna ya fito kuwa. Gashi ban sani ba ko kaga dai sunan da ya fito a jiki. Ya da turanci ne. To. Sweetheart kenan. Ai turancin ne ya kani nan. Kalla ba ai yi karatun. Yawa. Mu da Allah zan dan waya zan ita ce kawai mu tafi. Na gode. Ya ku tafi. A yana ɗauki sunan ku da lambar wayar ku saboda ta kaje ta zo in san da wane ne ya zo ya karɓi waya ko? In ta kwaɓe min fa aka zo ana neman wanda ya karɓi waya. Haka ne. Oke to rubuta sunan da lamba. Yau Mamuda Isiyaku. Isiyaku? To. Lambar waya. 071 yau 34 419 419 27. Ok to kuma ya tafi yanzu? Dakata. Ai sai na kira na tabbatar tukunna wayar ka tashi ba ko? Ta kaje ta zo in abu na abu ya taso kaga na san lamba kai a kira ka. Buga lamba ko? To tashi ba. Ni kira. Ka san ka'ida ce ko ba ka? Rashin sani. To madalla ya nagode. Da ake ciki zamu yi waya. To nagode. Nagode. Ka lafiya. Sai an jima. Ka lafiya. Kai wannan da gani dai wannan gudun nika ta yi. Rashin sani. Oga, wai wannan siyasan bana wa zamu bi ne? An kai shiru. To ba dole yi shiru ba kuli ni wa zan bi ko kanin babana ne ya fito a siyasa ai wanda zai ban kuɗi ni shi zan bi. Ba wani aƙida yanzu duk wanda zai sauke min citta shi zan yi kawai ko kanin babana ne. Kai ma ka san ai zan magana. Me yasa me auta ne? Me ke kuka? Yayi gawata ce da alkasun suka ci amanan mu. Suka ci amanan ku ke dawa. Suke neman su jefa rayuwata a hadari. Alkasin su jefa kaman yara su jefa rayuwar ki a hadari. Na so ka taimaka mini. Suke taimaka ma wasu 'yan iska ma? Faɗa mana! Zan ba zaman fita. Kuli. Oga! Me yake faruwa ne auta? Amanar mu ne aka ci. Tsayar Allah kina ta mun wani shashanci kina mun kuka ki tsaya an saki mun magana an ci amana ku ke dawa da ni da ke aka ci ni dai na san ni ne dolen ki a duniya ke dawa aka ci amana ku. Yayi fansa nake so ka dauka min. Ka dauki gawattawa kafin su tare. An gama karamin aiki. Wanda yi kaman ma da fadadan ne. Kaji guli kaji wai wani aiki mai sauki aikin da ake kawo min nake sa yara su wai shine yazo gida hawa auta kwantar da hankalinki auta ayin dai wannan ne na share miki kukanki mu ga hotonta wacce a cikin kawayen naki yaya ka san ta mana na san ta Aminu yake tare aka haife ku mu ga hotonta kina da hotonta turo min shi ta WhatsApp auta turo min shi kije ki guli oga ka je ka nemo askirin ka san askirin na sani oga to ka nemo shi ka ba auta ta zai ta zamanta a falo ki turo min hoton ta WhatsApp an gama kuli bi ta auta ku je ga mai irin askirin din rashin sani. Yawa. Ai ina ta magana tun a baya biki ji ba. Ya kike? Lafiya wai dan Allah ne alaka ta da kai. Ina hanance kuma yanzu ta raba. To ai ni fa ummi ba wani abu ne ya kani gurin ki ba. Kawai za mu so nake yi mu yi magana kin gane akan ita mutuniyar ta. Wai dan Allah mamu da wata islamiya kai. Wai baka san saki uku kai mata ba? Ai ba wata alaka tsakaninku. Dan Allah ya ishin dan Allah dan Annabi. Menene duk ya kawo wannan magana? Daga cewar kawai ina son magana akan Hanifa ta. Kuma ai dai mata ta ce har yau ne ko? Ina da right in magana akan ta. Ya zaki zo kira min wani magana ko ce biki isa kira ban da ita wallahi. Matarka shikenan naji na bakka da ita. Ni kaga tafiya ta. Rashin sani.
rashin sani. Rashin sani, rashin sani. Yawwa, na ji daɗin wannan kacibus da muka yi ni da kai. Dama na dade ina son wannan haduwar, kuma daɗin da na ji saboda yanzu suna ta fita da kai. Tuntuni dama ina ta mama abin da yasa nake saurara ma saboda kar in zo in bata ma rai ran Husna ya ɓaci. To yanzu tunda ta fita da kai ina da damar da zan ma aiki. Ina so ka buɗe kunnen ka da kyau ka ji me nake so in gaya ba kai ba Husna ka fita daga sabkanta. Idan ba haka ba ko na rantse ma da wanda yake busan numfashi sai na fasar da kai. Ka ji abin da na gaya ma da kyau ka ji ni ka san Allah na gaya ma ni zan zuba ni za gwada wa Mariya saboda ina takawa da sayyada ta wallahi ba zan tafi ba. Anya wannan bayan sanar ma hukuma ba kuwa kuma fa kar in sanar ma hukuma kuma wasu na ran wasu ne baki duk mataki a kai shi. Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya kalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin dan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke. Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al-Ansar a koda yaushe muke bincike don cika alƙawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunan mu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikin su. Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazatta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da kankancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, karancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda karancin lokaci ba zai bar mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. Wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda. Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon. Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadinta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al-Ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauki musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauki a tsawon kwana 30. Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu, ciwon koda ko ciwon hanta, typhoid da malaria, sihiri ko kuma ciwon asma, shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damu ku. Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu, zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yarda idan kuka zo cibiyar mu ta Al-Ansar za ku samu sauki kamar ba ku taɓa ciwon ba. Babban ofis ɗinmu na garin Kano Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku Allajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban yanyan Orange Market saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan ku samu maganin mu a Misrata. A Algeria muna Tamara Seed, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.